illolin da istimna'i yake haifa maka a lafiyar jikinka, ko illolin da istimna'i yake haifa miki a lafiyar jikinki, lallai kan haifa miki matsaloli da dama wanda kin sani baki sani ba. Lallai kan haifa maka matsaloli da dama a lafiyar jikinka wanda ka sani baka sani ba. Mataki na farko, ka ji tsoron Allah, ka daina aikata istimna'i. Wannan istimna'in da kake aikatawa ba abu bane ba mai kyau. Akwai sabawa Allah a cikin aikata istimna'i. Ita ma karamar zina ce. Na farko, ka ji tsoron Allah, ka daina, sannan ka nemi magani domin ka samu sauki, domin ki samu sauki daga abubuwan da ya zuba miki a lafiyar jikinki. Wa'innan abubuwa da za ka nema ga su kamar haka domin ka samu sauki, ka samu waraka da izinin Allah. Ku yi uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su masu gani su amfana. Na farko, ka samu kurkum da muke bayani a kai. Na biyu, ka samu kankana a yayyanka ta da ɓawon, a wanke ɓawon bayan da gishiri, a tsaftace shi, a yayyanka ta da kankanar da ɓawon, a yayyanka ta a guri ɗaya. Ka nemi garin habbatus sauda, ka nemi ganyen mangoro guda 7, sai ka nemi cittarka, citta ko ɗanyar citta ko busasshiyar citta, sai ka nemi ɗanyar citta ko busasshiyar citta, sai ka nemi kanumfari a zuba a ciki. In kana da buƙatar samun ƙarin kuzari da ƙarfi, sai ka nemi namijin goro a faffasa shi, sai ka hada a wannan haɗi da za ka yi, sai a hada a tafasa shi za ka yi, ka tace, ka ringa zuba zuma cokali ɗaya duk kofi ɗaya, kana sha safe da daddare. In Allah ya yarda, da za ki je ki tsugunna fitsari, za ki ga yadda za ki ringa fitsarar da sanyin mara, mataccen mani. Da za ka je ka tsugunna fitsari, za ka yadda za ka ringa fitsarar da sanyin mara da mataccen mani. Ku yi uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Dan neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.